Shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya Allahira Allah bai yi kamar kai ba. Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya Allahira Allah bai yi kamar kai ba. Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya Allahira ilahu bai yi kamar kai ba. Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya Allahira Allah bai yi kamar kai ba. Mamallakin kowa Allahu wahidu kai ne kayo halittar cikin ruwa, kai ta tudu kai ne kayo jama'ar arewawa, kai na kudu ina ta wasali da walam ya kullahu ubuwan ahadu. Allah ka sa duk harkokinmu na kullum mai ta ganin cigaba. Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya Allahira Allah bai yi kamar kai ba. Ƙaranin ka tsira da aminci a gun dan Amina turayayye, gatan bushashe Mahmudu annabu ne gatan danye, garkuwar halitta wanzaje duka waninsa yana janye, kasa ahalinsa da sahabu su na buni kai na waye, da manyan waliyai da malaman musu duka ban ware daya ba. Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya Allahira Allah bai yi kamar kai ba. Zan yi baitika na sai na sa Allahu wanda shi ya halicci wuta ga kafirai waɗanda ba su ƙaunar musulunci, aljanna dan masoya annabi su ne kaɗai suka yi halacci, da ahalin gidansa sahabansa duk darajar su muke ci, da mu da shugaba ko mutuwa san ba za ta raba ba. launa shine zaɓin zuciya ta nima, dan shi na adana burina ya ƙara haɓaka ya yi girma. Annabi ne cikakke ko ta ina ƙaunarsa ce cikakka, cikin ilahu ne kogin rama mutan cikinsa ba su na dama. Tunda na ga dai gaskiya ɗan ka bi ta za ka ci riba. Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya Allahira Allah bai yi kamar kai ba. So da sallama ta burinka annabi mai daɗin kamshi, ko yaushe kai nake so cikin jiki babu sauran numfashi, ko tafiya nake yi ko bacci ko idan na tashi, ni shi kadai nake so a zuciyata har ta karo taushi. Amince na ganka a farke ne ko cikin bacci na. Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya Allahira Allah bai yi kamar kai ba. Wuce isa ka take isa annabu dan gatan Allah, naka shi ya zamto mai yanci wanda bai da kai ko yana matsala. Na ji ma da takalmin ka kaje ka taka har fadar Allah, matsa mun halitta kai ɗaya ne tun da kai ka sa aka san Allah. Ko ba a so sai an ƙari da kai halitta ta so ko ba ta so ba. Namu ne duk mai san shi ya rabbana ka daga shi, ka bashi arziki da soyayya ta manzon mu kar yayi gashi.
ka sanya natsuwa a zukatanmu ƙaunar sami ta yi ba fashi ba wanda za ya ƙika manzon mu sai ɗan tsiya a bar shi da ƙyashi daga ina kake kuma ɗan waye kai ba komai ne ba Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya har lahira Allah bai yi kamar kai ba. So da gaskiya Allah ma ya sauƙaƙa mana, ya zo da shirya duk domin ya kyautata mana, ya zo da abuwa Allah ma ya kira ga mana, ya zo da addu'a don shaidan kar ya zo mana, sannan ya zo da ceto duk duniya da shi ta dogara. Nabi shugaba zababban ilahu dan asalin asali tun daga duniya har lahira Allah bai yi kamar kai ba. Ni ba zan bari ba roƙo na gurin kaɗa Madina, ko yaushe addu'a da na zo ziyara a gurin ka manzona. Rashin hakan ya sa a yanzu zuciya ta na yi mun ƙuna, share mun hawaye jani cikin ka dau da kai in zauna, ka bani ruwan salkar ka in sha mai sanyi manzona. Me muke tunani ga wasu can zallabe suna mana barna, babatun halacci a nan gurin yan uwa sai mu tunana. Yi mana ya sake yi shugaba yi mana ƙauna, komai muka yi ba mi masa ba ƙaunarsa ce